Wannan wuri da kike gani shine location din. Za mu haɗa ki da wani mutumin ƙauyen. Za ku tafi tare. Okay, ba matsala. Kana ganin dai ba zai ba mu matsala ba ko? Insha Allah ina ganin ba wata matsala. Shikenan ba matsala. To Allah shi kiyaye. Okay. Jirgin sarari mai lamba 445 yana da'irar kusurwa ta yammaci. Matuƙa jirgi gari. Ranke daɗe. Ni fa tafiyan nan da ake cikin jirgin nan ta fara isa ta. Tafiyan nan ta yi yawa. Amma tsaya gidan mai a sha mai ni ban gani ba. Ga kuma tafiya muna tafiyar ta yi yawa gaskiya. Ba matsala sai ko. Kar ka damu kai ne kawai ka kula. Ranke da ki cire kube, zara kubobi. Ki zara mukulli kawai zagiran sakata. Oh, ikon Allah. Nasara tutul multi. Ikon Allah. To ranke daɗe, magana nake maki, tsauni ga yin wallahi sai in ce ya yi kama da bayan gidan su ma'azu. Dan Allah, dan annabi, dan girman Allah, wannan daji a san yadda za a yi. An kusa zuwa ko ba kusa zuwa ba? Karka da mu je kawai. Ba matsala ko? Ba matsala. To mu je. Yawa ƴan labai mun iso gurin. To ya ciki ne? Kuna tare da shi ne? Ya ba damuwa muna tare da shi. To ba matsala. Je. Ai duka ana bari a gudu in bari ba ka da wani a'a ai wannan ba wannan farin shots ɗinta kafin ya kawo su ba da raka jama'a ma Okay, love. ba wannan bai ci biyo sake taba